Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To jama'a, kamar kullum dai ga fina-finanmu na gobe Laraba insha Allahu wanda za su fito daga kamfanin Mega. To da mai buƙatar shiga group na Telegram zai iya mun bayani akan wannan lamba da kuke gani akan WhatsApp. Ku diba description wajen comment za mu ajiye muku link na WhatsApp da mai buƙatar shiga group namu zai iya mun magana. Za mu ajiye muku link account namu da kuma group na WhatsApp wanda muke bayani a ciki. To da mai buƙatar shiga group zai iya mun magana insha Allahu mu kuma za mu mai bayani yadda za a yi mu saka mutum a cikin group namu. To wannan fina-finai dai da kuke gani na gobe ne insha Allahu gobe Laraba za su fito ba. Gobe Laraba insha Allah za su fito daga kamfanin Mega. To kamar yadda kuka gani muna kawo fassara ta kowane kamfani kama daga Algaita ne su ma sun fassara, kun fassarar Sultan, fassara Al Hussein, kowace fassara ne ta kowane kamfani muna kawowa. To saboda haka da mai buƙatar shiga group zai iya mun magana akan wannan lamba da kuke gani akan fassara domin mu mishi bayani yadda za a yi mu saka shi a cikin wannan group namu. To yan uwa dai kar dai ka bari dai a baka labari saboda wannan fina-finai wanda za su fito gobe nan insha Allahu Laraba fina-finai ne gaskiya sun yi ƙarfin a bada labarin su to sai dai ka bayar kar ka bari a baka labari saboda fina-finai ne gaskiya zafafa wa'anda ake yayi sosai. To da mai buƙatar shiga group dai kar ku manta za ku iya mun magana akan wannan lamba kuma ku diba a wajen comment za mu ajiye muku link na account namu da kuma na group wanda muke bayani domin